Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, wannan aiki da kuke gani aiki mai kyau, mai inganci, gashi nan kai da gani dai ka san ba aiki ne na wasa ba. So wannan aiki mun yi shi ne ga wata mata da ta sayi kaya a gurinmu, gashi kuna gani muna maku bidiyo zahiri, ba ƙarya ba, ba dabo ba, ba tsafi ba, an yi aiki an gama. Kuma a bisa hukuncin Ubangiji, gashi yanda kuke gani a idonku, ga kuma mota mun kawo, ga motar tana lodawa, ana lodawa motar kayan, gashi nan zahiri kuna kallo bisa amana da gaskiya da aminci. Kamar yadda muke ta faɗa muku cewa haƙiƙa duk wanda yake son kaya a kamfaninmu, kamfaninmu shine kamfani ɗaya tilo a Najeriya da za ka iya sayan kaya ta online, ka ga abin da ka saya ma ya zo maka da riba fiye da abin da ka zaɓa. Ga kyaututtuka da muke ba waɗanda suka sayi kaya a gurinmu a lokaci zuwa lokaci. In dai kana da rasit ɗin da ka sayi